Domin nishadinku ku kasance tare da Tamaske TV ɗauke da sabuwar waƙar Bashir Dogon Gaye Tamaske Amaryata Amarya. Soyayya da daɗinta, ashe soyayya da daɗinta, soyayya da daɗinta. Abokanai masu soyayya, soyayya da daɗinta. Idan ka samu mai son ka, soyayya akwai tsafta. Ni gimbiya da lifata, tana da kyau ga tsafta. Gimbiya da lifata, tana da ilimin addini. Gimbiya da lifata, ba ta faɗa da kowa ba. Gimbiya da lifata, ita ba ruwanta da gulmarka. Gimbiya da lifata, tana da kyau da tarbiyya. Gimbiya da lifata, idan ana mutum kyawo. Gimbiya da lifata, da an gano ki an kare. Gimbiya da lifata, ke ce na basiri na unguzali fa ki kama ni. So na gaskiya babu rabewa ni, karki ya da ni da ke yan biyu ne kin ji zalifa karki ya da ni da ke amana ce Allah ya haɗa mu tare. Farin ciki kina waje zalifa ana tare, zalifa ana tare, zalifa ana tare, zalifa ana tare. Ke na gani kauna ta na baki fili, sai ki ja ni mu je na gani. So da soyayya mu kike sani, ko a bacci na ke nake gani. Ba na san wata in ba ke ba, in ba ke ba. Ai rashin ki ba zan jure shi ba, ba zan jure ba. Tafiyar ki da daidai gimbiya ga gimbiya. Mun gode da kallon tashar Tamaske TV. Mun gode, kada ku manta ku danna muna subscribe, ku danna muna like, sannan ku danna alamar ƙararrawa da mun ɗora sabon shiri za ku ji shi. Mun gode, mun gode, mun gode.